manzon Allah ne daga zikirin Allah sai daga darajar manzon Allah sai daga darajar manzon Allah nuna wa duniya manzon Allah matsayin manzon Allah na zahiri da na baɗini in baka san na baɗinin ba zahiri to na zahiri ya yi magana da kura ya yi magana da damu ya yi magana da kaza ya yi kaza sai da tawaki na ko amma a baɗini ba kowa ban da Muhammadu ai ba kowa ban da Muhammadu ina ta kuntu nabiyyu mursalan arifan bi nubuwati wa risalati wa adam bainal ma'i idin wa hina idan la adam wa la ma'a wa la ila wa la samawati sab'un wa la ardi sab'un wa la arshi wa la kursi wa la jannati wa la nar wa la lazamu annabi yace lazamu annabi mursali aikakke na tun lokacin babu alama babu ruwan da aka babu laka an hada an ka tabi ta annabi babu alama babu alama sannan ina manzo sai ina manzo Allah ya aiko ni tun wannan lokacin babu sama bakwai babu kasa bakwai babu arshi babu kursi al'arshin da ka ce Allah sabawati istawa shi Allah ya bisa sama al'arshi ke al'arshi da ka ce wai sama al'arshi da Allah yake zaune to lokacin babu al'arshi babu al'arshi ina Allah yake zaune a idan yake zaune kamar shalice manzo Allah to shi manzo Allah ce babu al'arshi babu kursi babu wuta babu aljanna babu kowa babu komai babu manzo Allah kake na amma kuma gashi a ce Annabi Adam a shi Annabi Adam mashi ta cikin shi shi ma shautu jana ce haka kuntu waliyan mursalan arifan bi wilayati wa adam bainal ma'i wa dina hina yazal la adama wa la ma'a wa la dina wa la samaa wa sam'u wa la alin sam'u wa la arsha wa la kursiya wa la jannata wa la nar wa la ta shautu jana fada ko shi ma shautu jana haka ya samu manzo Allah ya fi samu manzo Allah yace na zama shautu jana shugaban waliyyi na san ni shugaban waliyyi na san ni kuma shugaban waliyyi nake Annabi Adam ne tsakanin ruwa da tabo babu shi babu alama shi kenan babu Annabi Adam babu alama babu sama babu kasa babu al'arshi babu kursi babu wuta babu aljanna babu kowa babu komai ina sa haka nake wanda nake ga haka ya sani ni arabi shi ma shugura ya faɗa haka da inna ni qabla al-baraya hubbu shugul janani ko bara duniya barayata yace duniya barayata lahira barayata alhamdu barayata aljanna barayata wuta barayata wato abin da gari da Allah to baraya ne yace tun ba kowa ba komai yake son manzon Allah yace nake son manzon Allah in babu shi na son manzon Allah babu shi na son manzon Allah ya bi sawun shoti shi ma bi sawun shoti jami kenan sirrin guda ne ba a zahiri a bambanta a baɗini a game guda ne ina cewa misal ummati wal hadiqati qamu alaiha sahibuha ni manzon Allah yace ni manzon Allah misali al'ummata kaman dai lambu ne kuma kaman gona ce mai gonan nan yana tsaye ga aikin gonar shi duk sa'an da bazara ta yi to shi na zai zuwa shi sadar tusha shi na zai zuwa shi sadar tusha shi sassabe gyara shi toye an kai ruwa sai shuka shi ta gyara ta gero ya kai abinci ya kai inda zai kai sai shigo gari sai a shiga fatara rani kenan sai an fara sa giragizai kuma sai ka an koma sarin tushen nan shi mai gona nan da koma ko a wani da zai tasa don shi a mai gona nan da wani shi zai gyara gona da ko wani shi zai tasa a gyara ta mai gona da daina wani zuwa ana sa matsala ko amma ka ji shuru wai shi ne manzo Allah ga hadisi ne shi ne misali na yace misalin mai gona san aka ruwa shi shuka da abincin nan ya isa bai kaza shiga fatara kuma san da giragi an ka fasa giragi bazara ta dawo yace ni dai na zan koma ga wannan jama'an tajilin shau tijani ne tajilin shau ibrahim ne tajilin mahadi Muhammadu ko shi da kitaba sunan shi sunana shi mahadi sunan uban shi sunana
kuma haka dai Ababakari yace Ababakari laqabi ne Abdullahi ne sunan shi Ababakari Mustafa ko Mustafa shi ko Allah ai dole duk wanda za a yi zai zo maka da wani canji shi ko Allah dole zai zo maka da wani canji kadan saboda ibada wasu ai da suka da aka ce ya ti min ba'di ismuhu Ahmad ko kina zuwa da aka ce shi na zuwa shi ne sunan shi Ahmadu an ka aihoi sai zan Muhammadu da zan bada wasu kenan Ahmad kenan yanzu ne ce Ahmadu sunan Muhammadu na Hamsa ce Muhammadu sunan Ahmadu na Hamsa sai sa suka ce musu yadda ba ai Ahmadu an ka ce dan haka sai zo ni Mustafa sai baban zo Mustafa ubana zo Abdullahi bayan shi zo Abdullahi Ababakari laqabi ne wai uban budura kenan ko a fasa da shi ka ga ba sunan ba ba sunan ba Abdullahi ne asali Abdullahi ne asalin sunan ko haka dai sai aka samu mahaifiya Salamatu ko ba haka bane haka dai sai aka samu haka kuma in ba haka ana kada wasu ana kada wasu ai ga manzo Allah ne ya hudi hirka ya ti bin badi ismuhu Ahmad kuma sai zo ya zo da shi Muhammadu kuma ya to da shi Muhammadu to ya an kai haka an ka samu sabani kuma don a kada wasu na masu shakka ce ba shi na ba su ce ba shi na ba masu sadiqai su ka tuni sun taki suna can fada ba su tsaya rubin da an ce kaza an zama su tsawon sun yi imani to nan ne zuhuri gausu nake shekara 31 kenan wabbi sawon yansi yace shi da wai zaka da dan ce mahadi nake da wanda yace mahadi da wabbi sawon yace shi da dan ce isa nake yake to ina gausi fa to ba mai da gausi ina shekaru bisa kujera ba kawo da mahadi ba sa ba sabon da hita ce shi mahadi ba tun sanin mu bayyana ba tun sanin mu bayyana ba yana nan kumshe ba a ce mahadi da lokacin Allah shi ana da lokacin Allah shi izini ya taka wada kace kaza shi duk wali tsakanin shi da Allah shi ne ko mutanen duniya nan ka tara na tunan faila ko tunan faila an ka raba goro ce suna na gausi an ka ce sunan baba gausi Allah zai ko malamai na kasar Nijar ko na kasar duniya a taro sun ka ce ni na sun ka ce wani shi da gausi suka ji kawai ne ya ce shi a gausi wa shi da shi da shi da kaza in ba haka ba hanya bace ba hanya bace wanda yazo ba musa ba ba bisa samu manzo Allah shike ba manzo 113 wanda yazo mun yadda mun yadda ba haka da kai wanda ya cikin manzo ga 300 an kai mahata ko ne kula kina ka dauka da shi to diwa to wasu ne idan ba ce ƙarya nake ba idan ba ce ƙarya wasu gani ba ina ba bisa wancan da ba shin abinda kuke tunani fa abinda kuke tunani ba wai ƙaryatawa ba wani da kai ne wani shi da kai ne sai zai shi ne a gaban duniya kuma ba wai da jaba duniya duk kasar duniya ba dan kina Benin Abuja Ghana Togo Italiya India China har Saudiya wanda jace ba hadike ina yake ya an ce maka kai ta ya ce maka shi kai ya shi to tun da lokaci da mutum wuce ga da ni da shi na nan ban shakka kuma wani shakka hadi yau hadi gobe ga mun zibi hadi kuma hadi wacce ga da an zuwa kuma lafiya kalau inda ya kamata a haita ba inda kamata a kwalo inda kamata a haita gaba nan to ba nan da ba ne kwalo an tsare ko kame ba ba kwalo an tsare to wurin zuhuri ya samu ta na tarbi kani uku ba su ba ba tarbi kani uku shi ya haye ni duka ya haye shi ko mutum ya so zuhuri ya ka samu ko mutum ya so zuhuri ya ka an kame ba an kai kwalo an tsare to shi ya samu shekara guda da wata guda ina an kai zuhuri ai ko yake da asabu hidi tun da gaba shi ban nan ina can tsare ka samu hilin zuwa ka samu hilin da kai to ka ce kai da wani da koka bene an koka Abuja an koka Kina an koka can da gida ko
babu inda ba koka kun ji ma can kun ji ba da can kun ji isa ya kun ji isa ya can kun ji gausu can kun ji gausu can ko kada ba haba mutane ba cewa ƙarya ake lissafi ba cewa ƙarya ake lissafi ba an gane dai an gane dai haka take sai da wanda Allah ba sai da wanda Allah bai ba an gane dai amma kuma shi komai a hankali ne amma shi komai a hankali ne ka tawa ai kasuwa ba lokaci guda suka cika ba ai kasuwa ba lokaci guda suka cika ba wasu tun karhe uku wasu tun asuba wasu tun asuba sun tafi takwas daga wasu zuwa goma ga wasu zuwa guda da aka da aka tafi a cika kasuwa a cika kasuwa ne ai halama haka ne take ai halama haka ne ba a ta da an yi zuhuri ba a ta da an yi zuhuri ba ba da duniya ta zo ta sallama ga kowa da lokacin shi kowa da nashi lokaci kowa akwai lokacin da zai sallama haka ga mutum bai shigo ba haka ga mutum bai shigo ba haka zarge shi wai bai shigo ba cikin kai da cikin kasuwa za ta kariya ne ka sani wallahi kowa ga dawa in ka maka zarge shi gaba sai ka bilgire a tana ka bilgire shayoyin ka auci to shanna wanda ka gaba shigo wanda ka gaba shigo ka zarge shi ka kai gaba da shi kaka ce ba ganin daman Allah ne ka lokacin zai shigo ka lokacin da zai shigo ba in ya kawo lokacin sai ya hada ma ba sai ya hada ma ba sai ya shawarta ma ba sai ka gane ciki kawai ka gane ciki kawai ka san kai ka sai da kanka ciki ka san kai ka sai da kanka ciki kawai ba an kai ba ka san an kai ba to shi kina kace kowa shigo shi kina kace kowa shigo a mi ba ta yi bana don haka da wanda dan gausi wanda ai ko dan ba abin da dan gausi sai soyayya ai ba abin da dan gausi sai soyayya akwai da su amshi aikin nan akwai da su amshi aikin nan suna son kuma suna son gausi kuma yuhibbuni wa man yarani mutum da kullu bila mutane wanda ya ganni in ji shawara ko ba yake cewa da wanda ya ganni da wanda bai ganni ba da wanda bai ganni ba ai na so na ba ai na so na da zuciya suka sun tabbata cikin aljanna suka sun tabbata cikin aljanna ba aljanna da ba karin kaya haka yace ha hawa bakwai ko yace ha hawa bakwai wanda ya ga wanda ya gani wanda ya ga wanda ya gani wanda ya hawa bakwai yace duka ɗan aljanna yace duka ɗan aljanna wai ma na kaga shi Ibrahim wai ma ya kaga shi Ibrahim ba ka kariya ko da wajen iskanci ya kai ko wajen iskanci ka kai ba ka kariya ba ka kariya ciki ka kuma mutumin sai ka kuma mutumin kirki yau da shi ne ta shiga zuciya ka wace aikon banza ka wace aikon banza cikin zuciya sai ka ga mutumin kirki ko ba haka bane haka dai to da haka ba wai masu tasbih dana musu yin to da ba masu tasbih dana musu yin suna nan ba su tasbih suna nan ba su tasbih amma kuma suna son gausu sai na baka ga da yan gausu sai na baka ga da yan gausu wanda ba yan gausu wanda ba yan gausu ba ko ba haka bane haka dai soyayya cikin zuciya take soyayya cikin zuciya take suna nan suna son gausu ba a zagi ba su kaza gaba gare ko ba a zagi gausu gaba gare su ko ba haka bane haka dai kuma ba su ga aikin ko ba su ga aikin da wata muhalla ba su wata muhalla ko ba su Allah ya kada musu soyayya amma Allah ya kada musu soyayya gausu cikin zukatan su da haka kuwa kun gani ku bashi da kuwa kun gani ku bashi da kun gashi ko ne kashi ko ne shi kun ke kya hulɗa da shi kun ke kya hulɗa da shi kai da zahirin kai inda nace ka taka banna ka kai inda ba nace ka taka banna ka taka banna irin ka banna irin wanda bai ciki ma bai banna to mi kai kenan amma ka cike dan gasu amma ka cike dan gasu an ka cike ana ta goya sai a ga ka tada mata sai a ga ta da mata wani to ta ta wani to ta ta wani da ta zuwa goya ka sace kayan wani ta zuwa ta wani alamatu hukun nabi itibai sunnati alamatu sai manzo Allah bin sunnati don ubannin shi ko ba haka bane haka dai shi ne sai manzo Allah shi ne sai manzo Allah ku bari abin da ce ku bari Allah kuma rasulu fa huzuhu wa na haka wannan fantau duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi abin da manzo Allah ya zo muku da shi to ku rika abin da ce ku bari to ku bari ina kun ga manzo Allah ya zo ina kun ga manzo Allah ya zo manzo Allah ku dai shi an manzo Allah ku ne jagoran ku ne shi an jagoran kai ku ga manzo Allah ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka abin da ka so imani da to wani shi abin da aka so imani da yarda da gaskiya ka dai da gaskiya ka da gaskiya to ana ta da kai to ana ta da kai sai ka zo dan gosi ba sai ka zo ka aiki ba wai sai ka zo ka aiki lokaci gari shi aiki lokaci gari wani matsayi da kuma wani matsayi da duk makacin gwamnati ya shigo soji ko ba haka bane ko police ko jandarma ya an same kaki ya zama makacin gwamnati to ne shi ka so shi ta zama ina so ya daura gala ko ina so ya samu galoli gari shi ya daura ta ina son gaba daura shi ya son gaba daura kabi gaba na kwaran wata da babu ko da su ga yaro ko ne a shangalo da dai karshe gano da wani to kullum gaba ka sai to kullum gaba ka sai shi kara shi dai amma an same kaki ya zama gwamnati da ya zama gwamnati da ko haka dai da katan mai ta gwamnati amma shi bai hata ta zama cin amma shi bai hata shi ta zama wani ke akwai mukamin da ke kwarare ce akwai mukamin da ke kwarare ce ba alkari kenan to alkari kenan haka dai in kana son ka imani ka da gaskiya an samu kai kokari to an samu kai kokari ka shiga wurin ne a ciki ka dabi a ciki
mina yan gausi aka sha suna ma yanga bani ma ta isha shi in ga wasu fa'arifuni qabla an ta'buduni fa illam ta'budu fa kayfa ta'buduni kusanni Allah ya ce kusanni kamin ku bauta kamin ku har bauta da idan ku sanni ba ya za ku bauta